Mama na eh? Magana miki son mai da kai kuma tana da muhimmanci. Well done. Haka nake so da ma irin wannan. Kin san tsakanin miji da mata a dinga samun transaction. Transaction. Kin san mun nake nufi da transaction? Canjin yawo. To mai gida game da dai wannan abubuwa ne da suke faruwa da wannan sana'a taka. Nake son da ka yi haƙuri a batta. Ba daɗi cikin gidan na a ce kana sai da wannan abubuwa sigari ga su nan dai abubuwa marasa wannan. A ta shigowa gidan nan kowa da kowa gida ba kwantar. Ban jin daɗi nake son a haƙuri a yawa a nema. Ba da a canja ba. Hakan aure ki. Ko da naje neman auren ki na faɗi na ƙarya. Gidan daushe. Shawara ce mai gida kuma daga an ba hidima sai abin gannan ba daɗi. Ba to ba na son wannan shawarar. Lokacin da naje auren ki aikin mahaifinki ya sani na san shi. Allah shi baka haƙuri mai gida. Allah kuma ka shirye mu baki sa. Idan bakin ki bai kiyaye irin wannan katsalan da din akai na ba wallahi ina dukan da ne wa baraka jiya yarinya nan masu shigowa nan wallahi zan miki irin sa. Gidan daushe. Allah shi baka haƙuri. Assalamu alaikum. Fatan mu Allah cika mana da kyau da imani. Alaikum assalamu. To shigo mana. A bada sigari. To shigo mana. Gidan sanda ku soja. Wata iri? Koci mawa. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Ba kunnan ma. Ah, da kulle ta cikin. Ana shi kunnan ma. Rayuwa Allah na tuwa zanga wallahi zimi. Amma A saka hanya ai shine daidai gogwa. amma mai gida da abi dace. Ta Ƙaramin yaro dai kuma wannan ya sallama. Ka haife shi ka ma jika da shi. In hai wannan muka samu da wuri. Ya sallama ya zo ce ka bashi sigari kuma ka bashi wannan ayan kamar ba tarbiya ba ce. cewa ba a bashi sigari ni ne duro shi ba na san irin wannan katsalan din na gaya miki. Ni na haife shi? Ba ka haife mai gida ai dadin na kowa ne. A to ni ai ba dana bane. Ba daɗi wannan ba tarbiya ba ce don Allah mai gida a haƙuri. Wannan sana'a a haƙura a batta ni dai ban so. Ai sai ki. Benson saura guda 40, Rosumun saura 9, Asfen Allah ka shirye ka mai gida Allah ka shirye mu baki ɗaya. ke kwana na mafi so nake in koma Lagos. Kai kuma Lagos ɗin. Wai ai Lagos akwai kuɗi kana irin wannan bayan wannan din kuma can ƙasa kuma wani abu ne. Wanda wanda kake samu nan mai gida kuma ka Top! je Lagos. Yauke ga baka labari. Zamana a Enugu shekara 40 da ta wuce. Inda ki gaba kin ga an kafa ba to ta mu ce. Allah shi kwata mai gida amma da ya kamata a duba da wannan dai abubuwa dai a dai rage su ko ba kuma a rage ne ba a da amma Allah ka sa maka abin gani. Bakin ki ba zai fita daga wannan maganganun ba. Mai gida zai lahin an bai na zai haɗi maka amma Allah shi baka haƙuri.